ina ga ma mutumi na na rantsi da girman Allah bana ba mu ji dadin fitan nan ba kai ko ni wallahi ba mu ji dadin fitan nan ba ai kawai ka bari kawai to dan da mun dawo ma lafiya dai mu gode Allah wai yanzu ba ga nan din da Muhammad ya to ni ma dai in ga ma ni ma irin takan hakan ta amta saboda ni na ma bata da abun nan kaga tafiyan nan ma ba kaza mu ni dai na ba shi tana kashe ban sani ba ko yau time da ba san da ba idan ki maka idan kalma ake ta dafa ma to ni dai abun da na bata tana dafa ki lokacin ma da zan ce Allah ga mun da ran Ruwan zauna kan kayan ko? Inda mun dawo kan zauna. Kai. Wato abokina, tunanin kawai da nake ya zan ce in tadda gida. Ni dai yanzu gidan nan ni ma tunanin da nake tare kenan saboda ban sanya za ta kaya ba. Tunanin da nake kai kenan ya zan je in tadda gida kuma ka gama dai to. Amma dai za mu dan wani gicin wani ya dan ba mu labarin gidan kan mu je da dai labari ba daɗi. Abokina kai! Daga mun yi sawa da muka samu Allah kawo. Wallahi tallahi duk da mun tsara abu na muna so mu fito wanda ba kuma ya kai mu daga garin ba. To ai gari ya garin? Ai Allah. Kuma da Allah wanda ya tage ci. Dan wallahi ko karyawa ma ban ba. Ko karyawa ko gida ko abinci ko. Ko karyawa ku yo ha. Za a yi shakari ne kai yanzu nan da ina za ka zan je yake waya ne wani gonakin ba san da yake na dan shuka abin nan ne zan je sanke waya oke gaskiya ne to ba wani albishin yanzu a garin labari to dama ina zuci in kira ku ta waya an gaya muka amma ba nan wanda baka kira ba dan waya ma na sai ai ma da ba ya kai an taruwa ta same ka kuma ka daure ko murmushi ba ka yi kai kashi kai ka ji ana wata ga wata wa ɗan muhu to mu zan da yaron ina ga yaron ya mun gida kai da sare wallahi kai da kake farin ciki akan an ma haihuwa amma ka daure ko murmushi ba ka yi me haka sai abokina kai mai sa'adi wallahi kan kuma kan aiwa mace ce ko namiji mace aka samu yau kwana 4 dakata ka dawo a sa'a ba na son irin wannan ba na son irin wannan na gama ba na kamata ka farin ciki ai ba bakin ciki ya kamata ka to farin ciki za ka yi akan haka to ka san a tene ba ta to ai karuwa ce da aka samu yanzu ina abun hakika yau ku kuka dawo yau wannan kuka dawo dubi da yanzu abin yake ka san me rai wannan takalmin dama shi kadai ne mai tsada kawai ka sai da shi kana da ba abin nan haka ne ko ba bakin ciki ya kamata kai ma akwai wani albishir da yake so albishir Allah yau ba 4 ai na ji daɗi wai game da gidana ko ina ta samu kuɗi kenan ai dama shi ne nake wuce tana yin babban abu ne aba ka ce ta ilama aikin gwamnati ta samu ai wannan kama fihi farin ciki aba a gai kai dole ka ƙara dariya akan haka kai to zan an so maka ma abin da zaka yi hakika gidanka a dole ka yi murna ka ce dai ta samu aiki saboda kai ma irin nashi ne amma ya wuce nashi ai tunda na ji ka ce haka na san kuɗi aka samu ai na ga wasa da na ji ba wannan ba to me ba wannan bane ba to ka ga mun ma za a samu ai dawo kake nan akwai kuɗi ai shine ai ga mun kai zan samu ma abin hakika da na ji Allah na ga ka tsaya ka saurare ni ka samu wannan
dariya ya kamata kai ba sai kai. Gamu mutina gamu. Matar ka ce kai ma ta haihu. Ka so labari mara daɗi. Ina ga zuwa na tuwa Ana ta neman lamba wai kuma a kira ka amma ba ka lallai kyauta. Wai wannan irin wai wannan irin uku wai kai kake neman kai mun uku da aina ka dawo a daidai ya ba wasu wasun da suke idan na je gonan nan na dawo sai za a yi ma a ce yaushe ta yi shekarun da za ta biya kai da za ka yi farin ciki ma aina to me na dawo da shi yanzu ni yanzu yunwa ma nake yunwa aka karasa gidan mana gidan ya kamata ba ta karasa aina ya kamata ku karasa mu je bari ma ka jama ba ni saka ta ba yawan gaba ɗaya ma alƙida da kai ma bai ma idan na je gidan nan wallahi ko wallahi ya zo ni wallahi ko ka san Allah ko bazan ci gidan nan ba ko ya ba ku je ba ku zo mu je in yaso ta samu rance ta yi wa abin hakika da kamar ta da wallahi ban ma san ka ba shi ko ƙara dawowa wato aboki da kuma ku zo mu koma ban ma ƙara dawowa sai dai da ka kuma zan wallahi sai na koma da aboki na